Allah. Bai wa Allah. Bai wa Allah ina ta magana tun da tun kika wuto wallahi ba. Kama linzamin raga masu sai na kawo. Bai wa Allah. Gari ya cuta. A rinƙi da Allah gari ya cuta. Yanzu ka ga mutum yanzu ɗabar gari ba harka. Nera ta yi wuya. Yanzu za ka ga fitsari ma in kai ƙuda bi hawa. To baka ji mai ɗan zaƙi ma mabarinta na an ka fitsarin da shi ya hauya wannan. Da Allah zai man kuɗi kamar na ɗahir mangan. Na rantse da Allah sai na ci daɗi. Dan duk ƙarshen wata sai na ci indomi da wani kwai. Wallahi tallahi. Ita kuma zai da shegen kwashe-kwashe wanda ba gidaje ne can taɓa buhu. Baiwa Allah, haɓa baiwa Allah. Baiwa Allah ina ta magana. Ya kamata a ce duk tsakin saurare. Kin san wani lokaci ina turanci. Yanzu sai kin na ce thank you, sai me ma ke. Baiwa Allah. Kai, wai ina zaka shiga? Haka ba kauye da kai ka zo gidan yan burtsara in nuna ma ni ma mai gadin gidan yan boko ne. You don't know aliphatic and aromatic hydrocarbon. Yo Allah na tuba. You don't know social basic environment or the basic Islamic studies. Wannan kwaro ne. Alƙur'an wannan ai turanci. Haka. Kai bari ga ma wata magana. In boko ce ta maka boko a birni ko a gidajen rediyo mukan ji an ce hello thank you goodbye. Yawwa. You don't know how na ne. Thank you goodbye. You don't know good morning Katsina show. Kai. Ka san idan ban dai mai ka dan iska niki. Yawwa. Kar ka ganna haka ga ni nan dai. Ban hiro ba gogo tsayi ba. Billahi lazi in ba dauke ka zan ba hege niki. Ka iya. Alƙur'an ka iya. Iya. Alƙur'an ka iya. Rena hankali da. Wannan kihi da madara sun raba. Jabura uba. Ganshi dan takurarre yanda ka san irin gwangwanin saidin din nan. Da wata hege ya shara ta irin ta musti dan gambo. Wanda sai ai sati biyu a wanke ta ba. Wannan irin su ne in sanyi ya kama tun harkon shi har ƙarshen shi ya kaga ba su wanka so uku ba. Bana a watannin nan. Ne ta zi